A gurguje bidiyon mu na yau zan nuna muku wani app ne da za ku ke yin tax ko kuma ku ke yin survey domin samun TNC coin ko PLF ko STRM ko gas stream da dai sauran wasu tokens haka wanda a yanzu haka suna shirin ɗaura wani sabbin token wanda bari a ciki zan nuna muku in sha Allah. So za ka je ka Play Store ka yi searching Real Research. So ga app ɗin nan bari in yi updating ɗin nawa nima da nuna min it is out of date. So bayan ka yi downloading na app ɗin za ka buɗe ka yi sign up. Idan ka yi sign up akwai buƙatar sai ka yi KYC zuwa level 9. KYC ba wani dogon KYC ba ne kawai za ka yi, za su ta ɗan maka tambayoyi ne tunda survey app ne. Za su ke ɗan maka tambayoyi kawai shine haka ansa daga farko irin za su tambaye ka date of birth ɗinka, sunanka, waye waye sai su yi shine KYC misali level 1. Number 2 sai su tambaye ka number waya kaza kaza. Number 3 su maka dai wasu tambayoyi har zuwa level 9 shine KYC. In kai ka gama bayan ka yi sign up ka yi komi za mu ajiye link ɗin app ɗin a cikin a description na wannan bidiyon. So bayan ka yi sign up ka yi komi sai ka buɗe app ɗin naka ka yi login. So in ka yi login ga yadda za ka ke participating a surveys nasu. So ga shi nan kamar yanzu wannan da kuke gani. Ga shi nan yanzu wannan tax ɗin za su bamu TNC guda 12 wanda already TNC yana cikin kasuwa. So okay har ina TNC guda 12, TNC guda 25 wanda already yana cikin kasuwa. Yanzu haka da aka duba CoinGecko ko market ko coin market cap za ka same shi sai price nasa bayi da wannan ne. Due to ina ga zan iya cewa saboda yanayi da ake ciki na kasuwa yanzu komi yayi dip. So TNC ga shi nan wannan TNC. So idan kuka duba all time high nashi kun ga ya je 0.28. So wanda yanzu dai bayi da wani farashi bayi da wani daraja sosai. So za ka iya kake participating a wannan kana tarawa wanda ko gaba ba a san me zai haifar ba. Kun ga ka same shi kamar kyauta kyauta ne haka. Duk da dai ka yi tax ne tukuna ka same shi amma dai ka same shi kamar kyauta kyauta ne kuma ba a san me gaba za ta haifar ba. Yanzu idan ka samu nan ga shi nan wannan ma ga shi nan za su ba da guda 25 in kai wannan survey ɗin. Ga nan next survey wannan 35 kun gani wancan 25 wancan 25 wannan 35 kun ga 85 kenan. Ga nan wannan shi kuma za su ba da guda 10. To kun ga tun ba a je ko ina ba ka haɗa 95 shi kenan iyakacin wanda suke ongoing. Ga shi nan kun ga suka ce ongoing. Wannan kuma already completed na riga da na yi su tun jiya ne zan ce ko shekaran jiya ne. Kun ga nan an bani TNC 30 wannan an bani TNC guda 25. So kun ga dai a short period of time tsakanin shi jiya shekaran jiya na samu TNC wajen guda 150 wanda kun ga idan ka duba all time high ɗinsa 0.28. So 0.28 ka yi sau wannan adadin sau 100 da wani abu ka ga dai coin ɗin da a wancan lokacin ne za ka ɗan samu wani ɗan dala 2 dala 3 ka. So amma dai yanzu ma za a iya ajiye shi a ga me gaba za ta haifar. So za ka buɗe survey ne kamar haka. I agree to the terms above. So sai ka shiga. So za su ta maka tambayoyi ne ba lalle wai yadda na yin nan yanzu ya zama na kai ma abun da za su baka irin sa bane. A lokacin maybe lokacin da kai sign up a riga da an gama wannan surveys ɗin. Shi app ɗin kai ma kanka aka iya creating survey kamar ana so a ji ra'ayoyukan mutane ne wanda wasu kamfanunuwa ko wasu industries ko wasu gwamnati dai haka suke so su ji ra'ayin mutane a wani ɓangaren wani abu sai su creating survey sai su ji ra'ayoyinku. So kamar yanzu wannan kawai misali za ka iya ko ba wai lalle sai ka san abu ba kawai za ka iya ka ciccika amma dai ka tabbatar da abun da ka ansa ka san me ka ansa saboda za su iya ba ko da yaushe suke tambayan amma za su iya tambayan ka confirmation wanda idan ba ka yi ba ba za su biya ka ba. So ka ga wannan suna tambaya ne akan fim kawai ka nuna ka taɓa kallon fim ɗin saboda in ka ce ba ka taɓa kallo ba ma ƙila a cikin wannan na sharuɗɗan na terms and condition na shi wanda yake creating survey ɗin in mutum bai kalla ba
bai qualifying yin tax ɗin ba, shi kenan sai ka ga yayi cancel. So kawai kai sai ka ce yes. Misali kawai anan sai ka ce Spiderman ko baka tsaya wani karantawa ba. So ka san Spiderman sai ka ce wannan Happy Hogan ɗin nan misali. In ma misali ba za ka tsaya karantawa ba kawai kai damuwar ka kai ace ka samu coin ɗin ne. Spiderman web, Iron Man. So Elizabeth Olsen. To kun gani gashi nan sun ce a research is conducting an honest check with a random questions selected from the survey. So za su tambaye ka a cikin questions guda 6 da suka maka, za su tambaye ka, za su iya dawo maka da guda ɗaya. A cikin guda ɗayan suna so ka ansa shi correctly kamar yadda ka ansa ɗazu. So idan baka ansa shi daidai da wanda ka ansan da ka bayar ɗazu ba, so za su disqualifying naka. So sai ka danna okay. So kun ga kamar wannan kuma ba za su kawo maka questions ɗin a jere ba ne. Kawai misali ɗazu in nan number 1, in ɗazu number 1 ka zaɓa za ka iya zuwa ka tayar da number 1 ɗin ya koma number 7. So kamar wannan ai na kamar shi ne wannan Happy Hogan ɗin da muka zaɓa. Bari dai mu gani ko shi ɗin ne. So kun ga gashi nan shi ne. Yanzu za su ɗan saka ads. Idan suka saka muku ads a nan, kaɗan kalla kaɗan. A nan za ku ga yayi colored, yayi blue. So sai ya baka daman ka collecting reward naka. So network namu ne ma baya da kyau sosai. Bari dai muga. So mun riga da dai mun gama wancan tax ɗin kamar yadda kuka ga na riga na yi. So bari nuna muku wasu ɗan wannan, za ka iya zuwa wallet ɗin nan. Ka zo nan wallet naka, a nan za ka ga balance naka. Kun ga gashi nan kamar yadda kuke gani a nan. Balance ɗina gabaki ɗaya ina da dala uku, 3.447 dollar. So gashi nan ina TNC guda 859. Ban ƙarisa wancan tax ɗin ba. Wannan sai na yanke bidiyon nan na gama da bidiyon tukuna zan je in yi su yanzu. Kar bidiyon yayi tsayi ne yasa na wannan. Ga PLF shi ma ina da guda 1441 wanda yayi kwatankwacin dala 2 da wani abu. Kun ga TNC kuma dala 1 da wani abu. So BNB ba su ɗaura tax ɗin da za su yi ba da reward da BNB ba har yanzu bani da BNB. Ga nan Stream Coin wanda shi kuma ina da guda 4. Sai ga Gas Stream ina da guda 14. Sai ATH ma ba su ɗaura tax da za su rewardin mutum da ATH ba da sauransu. So idan kana so ka withdraw, za ka zo ka nan gashi nan send. Ka ɗauko kun ga gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan tax ɗin da na tayi suna ta bani kyautan TNC. So za ka yi send. Bayan ka yi send sai ka saka wallet address naka a nan, ka saka amount ɗin wannan in za su ja fee ɗin TNC guda 10. Shi kenan in address ɗin yana da memo tag sai ka saka memo tag ɗin, in kuma bai da shi, shi kenan sai ka tura TNC ka. Within 5 minutes za ka receiving TNC ka. Haka sauran withdraw ɗin ma duka the same process za ka bi. So kar bidiyon dai yayi tsayi, shi kenan. Insha Allah mun gama wannan bidiyon.